babu aure tsakanina da ke. Dan idan har zan yi auren ki hakan na nuna annabi ka da sawaye gurban Fatiman kani na zo waye ka yarda da ni Fatima dauki na kawo lamarin nan na rikitar da kwakwalwata ka daina wannan zancen taho ka huta zama ba zan iya ba sai in na ganta in ka kalle ni tamkar ka kalle ta a ido ba bambanci zuci ta bambanta to za na barka in tafi sai wata ran na dawo Fatima ta tafi ga wata ba